Idan ka shigo cikin macro, ɗinka kana so kai siyayya, farko kana iya zuwa nan gurin ka taɓa cards, kai adin card ɗinka, sai ka taɓa nan gurin, sai ka sake taɓa nan add new card. To ga shi nan kun ga ita bata nemi wani suna ba, a nan za ka adin card ɗinka. Idan ka adin card ɗinka ga shi nan kawai sai ka danna ka karɓi OTP waye duka zai hau ya zama ya zauna yadda za ka riga amfani da shi. Sannan idan za ka yi siyayya za ka dawo nan home. In ka dawo home sai ka zaɓi coin ɗin da kake so ka siya. To an fi siyan Tron saboda ya fi sauƙin sha'ani. In ka zo ka taɓa Tron kamar haka misali, yawwa sai ka shiga top up. Idan ka shiga top up ga shi nan, yawwa to sai ka danna amount ɗin, ok sai ka danna add card gashi. To misali idan kana so za ka sa card misali, bari mu ba da misali. Sai ka sa suna misali. Sai ka danna nan add card. To card ɗin da na sa ne kawai gwaji ne. Ka san saboda security ba zai yiwu kawai ka zo ka sa card ɗinka ba, saboda tsaro. To kawai dai idan ka sa card ɗinka nan kai gaba zai wuce, za ka ga sun baka dama inda za ka shigar da wallet address naka. Za ka je ka kwafo a Binance na Tron. To suna baka gurin za ka ga inda suka ce maka enter external wallet. Zan turo da hoton gurin za ku gani. Inda za a ce maka enter external wallet sai ka sa wannan address ɗin da ka kwafo na Tron. So idan ka sa shi a ciki yadda kuka ga wannan, already kawai kana yin payment ɗin yana yiwuwa Tron ɗin zai tafi can inda ka tura shi cikin wallet ɗinka ta Binance ce ko OK ce ko Huobi ne ko ina ne, duk dai inda ka nufa. Da zaran abin ya yiwu kawai kuɗin za su cira su tura maka da wannan coin ɗin can. Iyakacin ka je kawai ka yi fee to fee ka je ka cire kuɗinka. Saboda nan in kun duba za ku ga cewa ga shi nan transaction ne wanda aka yi su ga sun zama complete. Ga shi nan kun ga wannan an siya guda Tron guda 368. Wannan an siya 300 ga shi nan. Wannan ma ga shi nan an siya 1400 da waye. Wannan ma ga shi nan kun gane nan an yi transaction kenan da an su siya. To saboda haka ita wannan haka take. Da zaran an gama za ka ga ya je can cikin Binance ɗinka. Shi kenan. To ita ba ta da wahalar sha'ani. Wannan shine ɗan takaitaccen bayani.